Wannan kuma gidan FKD ne, masu sun zo da drama su ta laifin ban ɗauka ba ni ne ba, na ɗora maka na laifi waƙan Nazifi Asananic. To dai ku saurara ga shi nan kuna kallo, za a ci gaba da aikin ka'in da na'in. Na gode. Di Malam MC Abasu TV. Wannan competition ne da ake yi na gidajen wasanni na garin Abuja. Ku kalla lafiya, ku saurara lafiya. sai ka je ɗaki sai a shirya